Musti ɗan gambo da na shirye shirin zani gabatar nake cewa a biyo mu sannan a hankali a cikin shirin. Illar harshe, illar harshe, illar harshe, Suleiman Sosis, illar harshe, Suleiman Sosis. Ya ba Allah shiga ta malin likita na lura kahin a ganka akwai aiki. Kwana 3 kenan ina zuwa wurin nan. In zo a ce mani lamba ta ƙare. In zo a ce mani sai gobe. In zo a ce man sai da asuba yau dai Allah yau zan ga likita. So kamar yadda nake gani na ga fayil ɗinka sabo ne saboda haka za ka yi mana bayani da mi ke damunka. Yawa kamar da yadda nema bayani nan baya na in gaya maka sai in ji wani abu ya zo ya tokare ya tsaye. Wuya na kuma in gaya maka gaba ɗaya sai in ji wasu sun zo sun rike shi bacci ƙauya sai in ji ana haye. To shi ne dalilin da ya kawo ni wurin ka Ok, to me yayi sana'a ka? Ba ga yanayin jiki na ba yanayin shaddata ma da hutun da komi. Ai ni abokin dan ajin su minista ne tun yana firamare. Kade na kuma ai abokin makwabcin dan kusa da gidansu makwabcin shugaban kasa ne. Kare da gaske. Alright, to yanzu dai zan yi maka ultrascanning sannan zan yi maka sauran gwaje-gwaje da magunguna da komai. Ina tunanin dai kuɗin in Allah da ba za su ci 100,000 ba. Kai haba da Allah 100,000 wace ce ana zaman laya wannan duk wannan karanto ma da dan uwan minista waye da nema billahi lazi da ƙarya nake yi kawai da in cika mutane huska ne kai ma na in burge ka na ce wani minista waye ko sana'a ban da ita in gaya maka gaskiya saboda haka duka takaddun ka ma ka hada ka rike gaba ɗaya ba a banni ma in je da abincin mama na ya ishe ni to shikenan tunda Allah ya sa ka tona asirin kanka da kanka ka tona asirin kanka da kanka kamanya na tona asiri to ka yi gaskiya kawai ku da kun ga rigan mutum da kyau kuka ga mutum kamar zai abin da sai ku ce mai ai ba ni na faɗa maka haka ba kai ka ce kai ɗanan waye da waye dan uwan waye kai ka hada duka hada takaddun ban so a banda to kama kanka na nemi na gargajiya kama kanka na gargajiya kama kanka kama kanka kama kanka ka kawai an yi hancan ma likitan original ne kawai sai ka zo ka ja min aiki to a banda da matsala ta haba da mamman kai kadai ka to sai faɗa kake baka gaya man ma ta kame man me ciwon ka ba kai dan larabu da wannan likitan zai ja ma aiki ya zo ya ballo ma aiki wai 100,000 yau 100,000 ba gara abin da mu je in hada gargajiya ba can kai ma laihin ka ne na ce kakka aro annan kayan ka san yawan da Allah ya baka ka taho wajen likita kai mai bayanin cutar ka ya baka magani amma ka aro shadda ka aro takalmi ka aro hula har da wata waya ka aro to ba dole a zama wani ni ina so in burge mutane wai ni na dauka dan burge shi ashe burgewa ce wannan ashe da ya kalli riga ta he make ni yo to ba dole ba ya ga kaɗan gidan masu kuɗi ba su me baka mamaki lalazi wa da na lura na samu sana'a kamar ta mi duba ga asibitin nan duk mutane ne dan kan maza da mata duk sun kama likita kuɗi ba lahiya mu da kokobo sun kama likita kuɗi ba lahiya ba dole a ɗauko kuɗi a zo a kawo likita bai ba da magani maganin gargajiya zan koma sai da an gaya ma na nemi sana'a na samu ina raba ka da kaya kana shirin naɗa masu gamo maganin gargajiya sai 'ya'yan gado wanda suka yi bincike suka san menene magani kana su zo su fara sana'an nan ba amma kai yau dare tsakar rana tsaka kawai zaka tashi ka fara bada magani to wallahi ina raba ka da kai tsaya wada duk bige ce da na ebo sabara na ebo hannu na hada to ina ka san sabara da hannu da ebo daji zani to daji ka san su kawai sai mu layi ina maganin zahi maganin kaza maganin olsa maganin shikenan wallahi lalle zai ga kudi na ta zuwa yo ta ina kai idan ka sake wani ya mutu aka rike ka ba ruwa na shi ne ya kare cewa ma zani ni ban san ka ba ka gane sai na dan na ga ban mutu ba sai in je in fara saida maka ko ba za ka saya bane to idan ka mutu fa to a ne ka tabi ka dan jin zahi jin zahin ma har ya zo kana kaga na samu sana'a za ka jin zahi ba wai sana'a ba ni ba zan saya ba da kake cewa wai za ka fara saida ma ni ba zan saya ba ya za a cikin yan jin zahi na yan tsallake ya su waye kakan ka wajen bada magani kai da ka ji ni waje kan DJ mai haja ne yo DJ mai haja DJ mai magani sai aka ce ma ko dinje ungozo aka ce ma kuma haka ne to duk jin zahin ka nan zan yi kuɗi da maganin kuma nan zan zo ina wuciya ina kana ganin na to gaban ganin wa'ansu suna saidawa yan gado ne na dai gama kuma na ƙara gama kuma na ja kunnen ka kuma na hita haƙin ka wato dai ba a so kai sana'a to ka je zan gwada ma cewa ni wannan sana'a ce mai kyau kuma zan gwada ma zan iya sana'a ka je kai sana'a Allah ya taimaka kai mutane ta jin zahi kawai da an ga za ka ci gaba sai a zo ana ma da
imani zai gwada. Ka ga budurwa tana ta gaci ne, zahi ne. Ka ga saurayi ba budurwa ko ɗaya, zahi ya kama shi. Ka ga mutum ya kasa kasuwa, ya yi wuni yana tagumi, sanyi ne. Budurwa mai yawan hawan WhatsApp, zahi ne. Ka ga budurwa tana tsoron shiga rana, ko kuma tana turo man kati ta Facebook, duk zahi ne. A zo a gwada za a dace. Sannan kuma idan ka ga... Kai malam. Kana da magani? Maganin mi za a baka ko na me akwai shi? Kula-kulai. Kula-kulai. Kai kana da wannan ciwon karayu? Ai janye. Kai kabari salamu alaikum. Ai ban taki mutuwa ba yanzu. Ai dai falafalai ne yana iya kama kai buga da ƙasa yanzu kuma ya tada ka da kai. Ai ba malam ba falafalai ba kula-kulai. Duka dai. Anya ke san kula-kulai ka. Allah ya taimake ka da ka kai yanzu dan da tuni ka mutu. Wai ke ka anya ya gado ce mai maganin nan. Ƙawa kaɗai duniya ƙawa kaɗai lahira. Saboda haka za a taimake ka. Ai tun mai magani ya san kula-kulai. Saboda haka za a baka magani. To akwai 3,000 nan wurin. Ina da naira 5. Kada la naira 5 din wace ce? Lahiya ta yi kuɗi. Lahiya ta yi kuɗi kuma saboda haka 3,000. Ina ɗana ta ya. Wannan maganin. In za a ebo shi. Sai an je duniya aljannu. Sannan a yi haɗa da su a kashe su sannan a nemo shi. Ai kuna kokari. Yawa ka haɗa da hura. Kuna taimako. Yawa ko kuma da ruwa. Duk wanda ka haɗa ya ma. Idan na ca lahiya lau zan ba kula-kulai. Kai ya tsa. Ai haka warke ma. Na kai malam na gode. Zo in ƙara ma ni maganin. Na ga kuɗin ka da yawa. Ka ga wannan maganin? Ba a sha. Kuma ba a sha hawa. To ya ce me kuma? Aje shi kake gehe kawai. Ina? Insha Allah za a samu sauki. Ina zan aje? In kana da matsalar ciwon baya. Ko kuma kana da matsalar basir. Haka. Da ka aje shi gehe za ka warke insha Allah. Kai. Ai ina son shi wannan nawa yake. Kudin ka duka kawo ba ka. Kawo ka na rage mana ko ka ne. Je ka. Aba annan an gama da shi wallahi tallahi. Yawa kai tun ɗazu kana nan maganin za a baka ne naga kayi shiru. Naji kina ina magana da wani. Kina da magani sosai ko? Ina da kowane irin magani akwai. Aha, ina so magani na bindiga ne. Kina da shi kuwa? Ina so ni yanzu ba mutuwa yanzu ba. Akwai shi kwarai da gaske amma dai yana aiki ne in ka gudu amma dai za mu baka shi ba matsala. Ake ba gane iya aiki. Kada ka damu Hausa ce ba za ka gane ba amma akwai shi kaga wannan maganin. Ka gan shi nan? Ina ganin shi da kyau kuwa. Za a saida ma shi 10,000. 10,000 ni kudi ba masala na bane. Ba ka ba bindiga. Ni bindiga ke ba na so. Ba halbe ka ba inda bindiga ce. Kina magana ye. Hausan ne ba irin naku ba. Kina magana ye ba halbe ne ba. Yana yin maganin saboda haka. To shikenan me ake amfani. 10,000 ne za a saida ma shi. Ba masala kudi sosai. Yawa to saboda haka yayi ina fata dai ke kin sha jikin ki ko? Kai na ni. Ki sha yanzu to in biki sha ba sai in gwada da ke. Ba gaskiya. Zan gwada ne. Sai na biya kudi yanzu. Ai matsala in sha maganin. Kware kuwa ki sha yanzu gaba na in gwada da ke. Wannan bindiga yau da kai domi ne. Zan gwada ne na albeki kika rayu shi ke dan. Zan biya 30,000 ma zan biya. Wanne kalami wannan kake faɗa? Ina cewa wai maganin ne ni bai man saboda kakanmu da ya kirkiro shi ya ce ka in sha ne. To mu je wuri kaka din na kuma na. Ina ai bai nan ya mutu. Wallahi sai kin sha shi na gwada da ke yanzu. Ban san kai soja bane ba. Kin ga maza ki sha shi ko fasa kwalwan kanki. Yau na yi gamo da soja. Ki sha. Allah bai. Allah bai. Zaki sha nan ko zaki sha nan ko zaki sha barek. Please go house. No please. Ki sha kawai na gwada. No abeg. Ki sha kawai ba abeg. Kai daga zan tafi da ke can. Magani no work. Oga ma yana bukata shi ma in ya sha za mu gwada sosai. In gaya ma gaskiya. This magani no work. No work. Okay, hey. Na pek. Kina tuta mutane kenan ko? Dan Allah don annabi ka saka man ugu. Dole sai kin je bare. Wallahi dole sai kin je bare. Wallahi na pek magani. Kina tutar mutane ko? Biki da dama ba sai kin je bare tukuna. Za ki bayani. Bedi ne. Hello, Oga sa. Ina so a turo mini mutum kamar 5 haka. Wayo baya da Allah da annabi ni dai a hakura da gasa nan ba ni so da Allah dole an gasa man wai kai ma mai gida laifinka ne sai da na ce ka hakura da sana'an nan jiyan da bayan ka ya koma da Allah ki
ban san gasa wai na ce ban so dole ne. Me kake yi haka mai gida kuka kake ko Ni dariya? Allah ban ma san ko mi nake ba uwar gida. Da Allah ya baya na yayi kama da bayan bedi. Aha, ai bayan ka yadda ka san bayan ka da haka ya. Baya na ba ni ba ƙarar sallan sai da magani. Ni yanzu ma ni ke neman maganin ni dan mamman wayo. Yan wasan da muka samu gayyato muku a wannan satin sun hada da Sayyadi Shafi'u a matsayin goje. sai kuma Dalhatu Ibrahim a matsayin dan auta. da kuma Ummi Ahmad a matsayin baby. Abdul dan malam a matsayin Alhaji. Aminu Ojo a matsayin Dalla. Mai dan gamba nake cewa sai wani satin insha Allah.